وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايا حكا ينقوى مسلمي إنا ما نقيس ور مسلمسي. السلام عليكم ورحمة الله. إنا غوديا غوبين جدي سبحانه وتعالى دي كتر حق ورمو أولا يمجينا لهدي وني داتي دا sha uku ga watan Rabiul Awwal, watan uku a wannan shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda mai gabatarwa ya shaida muku, ba a fayyace wata matashiyar magana da zan yi magana akai ba. Wato ni ne bisa ga zaɓi zan ga mai ya dace in yi magana a kai. Irin wannan faɗakarwar ta fi kowace wahala, duk da cewa abu ne mai wahala sai da ka zo waje a ce yi magana a kan kaza. To amma duk da haka ni a wurina ya fi wahala kuma a ce yi magana a kan abin da ka ga dama. Wato kenan yanzu kawai sai abin da kwakwalwa ta take tunowa cikin abin da zan faɗa. Ba ni da wani rubutaccen abu, ba a shata mun filin da aka ce a cikinsa zan yi sukuwa ba. Ya yan uwa, saninmu ne cewa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya turo shi domin ya zanto shi ne annabin ƙarshen zamani. Hikimar Allah ta gudana wajen turo annabawa zuwa ga garuruka daban-daban ko zuwa ƙabilu daban-daban, kowane annabi zuwa ga gari ko wani adadi na garuruka taƙaitattu, zuwa ga ƙabila ko wani adadi na ƙabilu taƙaitattu. Wannan ita ce sunnar Allah wajen turo annabawa. Kamar yadda ya turo Annabi Hudu alaihi salam zuwa ga Adawa, Ad kabila ce guda daya, wa ila Adin akahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru in antum illa muftarun. Kamar kuma yadda Allah ya turo Annabi Salihu alaihi salam zuwa ga Samudawa, wanda kabilar Samud daya dayan kabila ce, aka turo Annabi Salihu zuwa gare su su kadai ba tare da ƙari ba. Wa ila samuda kahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Kamar kuma yadda Allah ya tura annabi Shu'aib alayhi salam zuwa ga Madyana. Madyan gari ne guda daya, ba wani adadi na garuruka ba, ba wata shatin kasa mai fadi ba. Wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusu al-mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhab yawmin muhim. Amma da Allah ya tashi turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bai masa iyaka ba ta fuskar fadin kasa, ya turo shi zuwa ga duk duniya. Kamar yadda bai masa iyaka ba ta fuskar adadin ƙabilu, kamar a ce an turo shi zuwa ga Larabawa, ya turo shi zuwa ga dukkan jinsin mutane, kai ya turo shi zuwa ga jinsin mutum da na aljan gaba ɗaya. Dukkan wani bil'adama, fari ko baki, kowace nahiya yake a duniya, an turo manzon Allah ne zuwa gare shi. Dukkan wani aljan, an turo manzon Allah ne zuwa gare shi. Allah ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira walakinna aktharan nas la ya'lamun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai domin ka zanto zuwa ga dukkan mutane gaba daya. Kana mai bushara da gidan aljanna ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, kana mai gargadi da jan kunne da gidan wuta ga waɗanda suka saba. Sannan ba mu turo ka ba sai dan ka zanto rahama ga dukkan alam, ga dukkan duniya gaba daya. Wannan shi ya mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin shugaban annabawa gaba daya, tunda su an yi musu iyakoki zuwa ga inda aka turo su, shi ko ba a yi masa iyaka ba.
an shata musu fadin kasa da za su je su isar da aiki, shi ko ba a yi masa iyaka ba zuwa ga dukkan duniya gaba daya sallallahu alaihi wasallam. Kuma saninmu ne cewa ita kanta annabtaka zaɓi ne na Allah. Allah ne yake zaɓar wanda ya so don ya sa shi annabi. Allah ne yake zaɓar wanda ya ga dama don ya mishe shi manzo. Yace Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ne mafi sanin ina ya dace ya sanya manzancinsa ko aikensa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓar wanda ya so a cikin mutane don ya mayar da su manzanni, kamar yadda shi ke zaɓar wanda ya so cikin mala'iku don ya mayar da su su zanto manzanninsa, jakadu ƴan aikensa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda wannan matsayi da yake da shi sai ya zanto girman haƙƙinsa a kan mutanensa shi ne mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah. Akwai dangi na haƙƙoƙi da suka rataya a wuyan kowane mummuni game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinsa na mummuni ana buƙatar ya tabbatar ya sauke wannan haƙƙi da Allah ya rataya a wuyansa. Haƙƙi na farko haƙƙin imani da shi, yin imani da manzon Allah a matsayinsa na cewa dan aike ne na Allah. Allah ya turo shi zuwa ga dukkan mutane da wannan gamamman sako zuwa ga dukkan duniya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hada imani da shi da imani da manzon Allah din a wani kaso na ayoyin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda ya hada yi masa da'a da yin da'a ga manzon Allah a wani kaso na ayoyin Alkur'ani mai girma. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي انزل من قبل كلمه امنوا بالله ورسوله امرنا نكوي ايماني ده الله sannan kuma kuyi imani da manzon sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato kenan ya zama tilasin imani da shi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nufin al'amura kamar haka. Abu na farko yi masa da'a cikin duk abin da ya yi umarni da shi. Abu na biyu gaskata dukkan abin da ya bada na labari. Abu na uku hannuwa daga dukkan abin da ya hana. Abu na hudu kada ka yadda ka bauta wa Allah da wani tsari na ibada wanda ba shi manzon Allah ya zo da shi ba. Dukkan mutumin da ya tabbatar da ababen nan guda hudu to ya tabbatar da imani da manzon Allah bisa ga hanyar da ta dace. Dukkan mutumin da aka samu cikas akan ɗaya cikin al'amuran nan guda hudu imaninsa ya zama tawayayye da kusasshe na kasashen imani, bai zama takakken imani da manzon Allah ba. Gaskata shi cikin dukkan labarin da ya bayar irin wanda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma ko waɗanda a cikin hadisi kawai suka tabbata a matsayin labarai na mutanda da manzon Allah ya faɗa. Cikin Alkur'ani ga kissar Adawa, ga ta Samudawa, ga ta Annabi Nuhu da jama'arsa, ga ta Annabi Musa da dan uwansa Harun a waje ɗaya, Fir'auna da jama'a a gefe guda. Annabi Musa da Harun a waje ɗaya, Banu Isra'ilawa ɗaya gefen. Dukkan waɗannan kissoshi Allah ya ambace su cikin Alkur'ani. Ya kasasa a cikin surori daban-daban. Kamar suratul A'raf ta ambace wani kaso na waɗannan kissoshi. Haka kuma suratu Yunus, haka suratu Shu'ara, haka suratu Taha. Duk waɗannan labarai ne waɗanda ababen sun faru in reality, ba wai tsarawa ba ne ko rubutawar marubuci ya ƙirƙiri labari ya rubuta a matsayin Nobel don a karanta a ɗauke wa kai cewa. A'a, haqa'iq ne tarihiya, tabbatattun abubuwa ne sun faru a tarihi. Sun faru, Allah ya kawo su don ya kasance sun ƙari ɗan adam a rayuwarsa ta yau, domin tarihi shine madubar rayuwar ɗan adam. Ya ga mutumin da ya kirki a da da irin sakamakon sa don ya kwaikwaye shi,
yaga mutumin da ya munana a da ya ga mummunan sakamakon da ya ci karo da shi dan ya kauce wa irin wannan hanya. Shi yasa Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yaday wa tafsil kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hakika a cikin labarin mutan da akwai wa'azi, akwai jan hankali, akwai gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Ibratun li ulil albab, Allah ce ma kana hadithan yuftara, ba labari bane da aka kago irin yadda marubuci zai tsaya ya rubuta katar Nobel mai shafi 500 kuma labarin bai faru ba, yayi masa mazaje har da rigima har da zuwa kotu har da kashe wani ko daure wani kuma duk abin bai faru ba, tsawaye ya saka alqur'ani ba haka yake ba. In kada an ce adawa to an yi su a tarihi, samudawa an yi su a tarihi, ba wasan kwaikwayo bane. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yaday wa tafsil kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Haka takaitattun labarai da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi irin wanda alqur'ani bai zo da su ba, dukkanin su wajibi ne gaskata manzon Allah akan su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin mutane guda uku waɗanda suka yi tafiya fakewa ta kama su zuwa ga shiga kogon dutse don su fake daga ruwa ko iska da ya taso, sai wani mulmulallen dutse daga sama ya gangaro ya toshe kogon wannan dutsen, wanda ko mutum 100 ba za su iya ture shi ba, ballantana su mutum uku kadai a cikin kogon dutse a daji inda babu kowa daga su sai mahalicinsu. Suka yi shawara suka sai da junansu, ba abin da za mu yi sai dai kowa ya roƙi Allah da wani sahihin aiki na gari da ya yi, ya yi kamun kafa tsakanin shi da Allah, ya roƙi Allah albarkacin wannan aikin ko Allah ya fitar da mu daga abin da muke. Ɗaya daga cikinsu ya roƙi Allah da biyayyar da yawa mahaifansa, ya ce ya Ubangiji na daga cikin biyayyata ba na fara cin abinci na kowane lokaci cikin lokuta guda uku har sai in na kawo mahaifana sun ci sannan ni in tunawa daga baya. Wata rana na tafi neman abincin dabbobi, sai tafiya ta yi tafiya ban nemo abin a kusa ba har dare ya yi, yayin da na dawo na zo da daddare na tatso nonon raƙumi da shi nake baiwa mahaifana a matsayin abincinsu, na zo sai na tarar sun yi barci, in tayar da su ina ganin ban yi ladabi ba, in je in ci abincin ni da iyalina kuma ina ganin cewa na fifita kaina da ƴaƴana akan iyayena. Ya rike abincin a kansa, ga iyayensa suna barci, ga yara suna masa kuka ya ƙi ba su, har sai da mahaifansa suka farka daga barci ya ba su da suka sha ko suka ci, sannan ya zo baiwa iyalansa ya ce ya Ubangiji na yi wannan dan biyayya gare ka, in har ka karɓi wannan aiki da nayi ka fitar da mu daga cikin kangin da muke ciki. Sai kogon dutse kawai sai da ya dan bude haka yadda za ka iya leƙo waje, amma ko kanka ba zai iya fitowa ba. Shi kuma na biyu ya tashi ya ce ya Ubangiji ni na kasance ina da wata ƴar babbana da babana da babanta wa da kani suke, tana cikin mafiya kyawu a matan zamaninmu, a matan zamaninta, a sa'anninta, na so ta, na neme ta don aikata alfasha da ita ta kiyarda. Wata rana yau da gobe ta kama ta, ta shiga cikin wani wata rayuwa ta kunci, ta samu kanta irin cikin critical condition, sai ta zo wajen dan uwanta tana neman ya taimake ta, yace ba zan taimake ki ba har sai kin yi da na aikata alfasha da ki. Ta ki ta tafi, wahala ta sa dole ta dawo, ba dan zabin ta bane ta fada cikin zina. Ta amince ta ce ya bata duk abin da zai bata yayi abin da zai yi, saka gebanta a wurin da babu kowa da shi sai ita, babu abin da ya rige sai ya auka kanta. Sai ta ce ya Abdullah ittaqillah wa la tafaddal khatama illa bi haqqihi, ya kai bawan Allah ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka sanya zobe a dan yatsanka sai in ka biya haƙƙinsa. Abin nufi
karka yadda ka sadu da matar da baka biya sadakinta ba, aure bai gudana tsakanin su ba. Yace sai tsoron Allah ya kama ni, dan jin tsoron Allah sai na tashi na barta. Abinda ta nema na dauko na bata na ce ta tafiyar ta. Yace yaya Ubangiji na yi wannan dan jin tsoron ka, in har ka karbi wannan abin da ne ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Sai kogon dutse ya kara budewa gurgudun yadda ka iya lekowa kanka ka ga me ke waje, amma kuma jikinka gaba ɗaya ba zai iya fitowa ba. Ya rage saura mutum ɗaya, kenan dama ta a fita yanzu guda ɗaya ce. In an samu nasara to, in ba a samu nasara ba dai an ga waje, amma dai ba a fita ba. Sai ɗayan da ƙarshe ya tashi, shi kuma ya roƙi Allah da riƙon amanarsa. Yace ya Ubangiji, na ɗauki laburori don su yi min aiki a gonata. Muka yarjejeniya da su kan abin da zan biya su. Suka yi aiki, kowa na ba shi ladansa, sai mutum ɗaya ne ya tafi bai karɓi na shi ladan ba. Na neme shi ban same shi ba. Sai na rike wannan kuɗi ina gudanar masa da su. Hanna sai tinkiya ta haihu, in kama in sayar in sai wannan jinsi na tuma na dabbobi, har sai da ya kasance an samu katon fili cike da tumaki da awaki da raƙuma. Duk daga waccan tinkiya guda ɗaya ta farko da ya saya daga kuɗin leburantinsa, har sai da aka daɗe wani lokaci ya mamanta, sannan sai ga wannan lebura ya dawo bayan shekaru. Yace ni ne na yi maka aiki a lokaci da kaza da kaza, ban karɓi ladana ba na tafi, wato fatara mai tada tsohon bashi. Yau na dawo don in zo in karɓi kayana. Yayi masa bayani ya ce da shi, sai ce to kaga wannan garken na tumaki da awaki da raƙuma da dukkan abin da ka gani na mallakarka ne, ko za ka tafi shi ne ladanka? Ya ce kaga da Allah ni cewa ne ka bani haƙƙina in tafi, kar ka tsokane ni. Me ya saka min izgili? Yace a dukiyarka ce bisa ga haƙiƙa, gudanar maka da ita na yi har ta hawa ta kai wannan matsayin. Bawan Allah nan ya ɗaga sanda ya kore dabbobin nan gaba ɗaya ya tafi da su, ko ladan kiwo bai bashi ba. Yace ya Ubangiji na yi wannan riƙe amana saboda kai, in har halin nan da na yi abu ne abin soyawa a wurinka ka karɓa, to a sanadiyyarta ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Manzo Allah ce fan farajati sakhara wa kharaju yamshun, sai kawai wannan katon mulmulan dutse kawai ya ɗaga ya buɗe kofa, suka fito suka yi tafiye su. Kaga wannan ba kissa ba ce ƙur'aniya, kissa ce hadisiya. Babu wata aya da za ka samu wannan kissar a cikin alƙur'ani mai girma. Amma manzon Allah ya ba da labari na wani abu da ya faru a da, wannan dole ka gaskata manzon Allah akan wannan, dan inda abun bai faru ba zai faɗa ba, duk da cewa bai zo a zamanin da aka yi abun ba. Haka kissar da manzon Allah ya bayar ta wani mutum, yana tafiya a cikin daji, sai ga girgije ya taso za a yi ruwan sama. Sai ya ji a cikin girgijen ana cewa isqi hadiqata fulan, shayar da gonar wane. Yace kawai sai aka goce da ruwan sama, ruwa ya ta sauka a dajin Allah, inda babu wata gona daga duwatsu sai ita ce. Ya je ya fage a wani wuri, har sai da aka kafi sai ya fito kama hanya yana tafiya. Sai ga ruwan nan da yake gangarowa daga kan dutse yana bin wata magudanar ruwa guda ɗaya, yake ta bin wannan magudanar ruwa har aka wuce inda dajin yake, aka je wani wuri inda can ba a yi ruwan ba, amma ruwan da ya sauka a dajin nan da kan duwatsu ya gangaro ya bi wata magudanar ruwa ya fita can ya samu inda gonaki suke. Kawai sai ga wani bawan Allah da fatanyarsa yana gyarawa ruwan hanya, yana shiga cikin lambunsa. Shiga nan sai ya tambaye shi, me sunanka? Sai ce kai ko me na kana tambaye sunanka? Sai ka faɗa me sunanka? Ya ce wani? Sai ya ji shi ne wannan mutumin da aka faɗa ambata a cikin girgije.
sai zan tambaye ka tsakani da Allah me kake yi wannan abin da kake noma me kake da shi yace duk abin da zan noma a kowace shekara ina kasa shi kashi uku kashi daya in an je dan amfanin gida ni da iyalina kashi daya in aje dan shi zan saki shukawa shekara mai zuwa kashi daya kuma in bai wa talakawa mabukata duk shekara haka nake yi sai ce to kaji abin da nace a cikin girgije lalle wannan aikin da kake yi na taimakon bayan Allah shi yasa aka saukar da girgije dan ayi ruwa kawai gonarka ta samu ba dan wani ba to kaga wannan ma kissa ce hadisiya maza Allah ya faɗi cikin hadisi ba Qur'ani ne yazo da ita ba da dare kun kisso shi masu tarin yawa na mutanen da suka faru a wani dare mutumin da ya kace mutumin nan da ya kace mutum 99 kuma daga baya yayi nadama ya nemi tuba yace yana son ya tuba sai aka kai shi wajen wani rahib wani mutum mai tsoron Allah ba mai ilimi ba yana tsoron Allah bisa ga jahilci aka ce in kana so ka tuba je ka nemi shawaran wancan mutumin sai je ya same shi ce nan ne kace mutum 99 dari ba daya halli min tauba in da tuba Allah zai karba yace dari ba daya ai ba bai da Allah ya karbi tubanka yace ba za ka karbi tubana ba yace eh sai kama shi sai yanka shi yace ka na dari da shi daga baya kuma dai ya sake yin nadama har yanzu dai da neman shin akwai yiwuwar tuba fadulla ala alim ko fadulla ala habrin min al ahbab sai aka nuna masa wani malami kaga bambanci tsakanin ilimi da jahilci ko dai ya samu wannan malami yace ni ne na kashe mutum kaza sai idan na tuba Allah zai karba sai ke manya hulu bai na kawo bai na tauba waye sai shiga tsakaninka da tuba in ka tuba Allah zai karba sai dai shawarar da nake baka inda gaske ne zaka tuba kana son tubanka ta zama ta gaske to kar ka zauna a wannan gare idan ka tuba don a wannan gari akwai rinjayen masu aikin sako je ka gari kaza kai hijira akwai bayi masu yawa masu ibada mutanen kirki sai ya zanto cewa ko ka tuba ba za ka koma ba dan ka je ka hadu da mutanen kirki amma ko ka tuba daga sako yan akwai abokananka masu sako sai wani ya bayar da kai ruwa haka dabi'ar mutane suke sai kama hanya ya tafi shi a kan iyakar ƙasa ya bar nan bai kai can gurin ba sai Allah ya kaddara masa mutuwa sai ga mala'ikun azaba sun sauka ga mala'ikun rahama sun sauka kowanne ne suna cewa namu ne wannan suna cewa namu ne mala'ikun azaba suka ce mutumin da ya kace rayuka 100 mala'ikun rahama suka ce ai ya tuba gashi ma har zai hijira suna wannan tattauna da juna sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce je kai musu alƙalanci da ya zo shi wannan mala'ika sai ce to tun daga shi ya faɗi ya mutu a kan iyakar ƙasa ku samu wani tef ko auna ku ga ɓangaren jikinsa kaso mafi yawa a wace ƙasa yake in kaso mafi yawa yana ƙasar masu aikin ɗa'a to Allah ya karɓi tubansa kenan in kaso mafi yawa yana kasar masu aikin sabo to ba karɓi tubansa ba kenan aka zo aunawa Ubangiji ta'ala ya umarni ga kasa ta can ɓangaren ta tsuke ta can ɓangaren ta bude sai ya kasance ɓangaren garin da yake da a nan tsagen jikinsa ya fi yawa sai mala'ikun rahama suka karɓi ransa kawai suka tafi da shi fi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhul muqarrabun innal abrar lafi na'im قال الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم كاغونا ما قصة حديثية بقرآن يكاغونا كسر بقى ما حديثي نسيه لك من ذا الله صلى الله عليه وآله وسلم أبو النبي دي واجبين متن يقسكة من ذا الله تكن دكا لابارن دي باير كو لابارن دي وتي دا كوون دي زونان قبا يزونا دي لابارن دي وتي ني أدا لابارن تكن أبن دي زونان قبا إلن أبن دي فارران تاسم كياما irin abin da zai faru ga dan adam cikin kabari bayan mutuwarsa duk waɗannan labarai ne to wajibi ne gaskata manzon Allah a cikin su
kada ya kasance mutum ya ƙaryata manzon Allah cikin abin da ya faɗa, dan kawai shi yana ganin abin ya ci karo da hankalinsa. Yanzu manzon Allah ya ba da labarin za a yi tambayoyi cikin kabari, sannan kuma za a yi wa mutum ni'ima in ya cancanta a yi masa, ko a yi masa azaba in ya dace cikin waɗanda za a yi wa azaba. Waɗansu sai suka ƙaryata, suka ce su ba su yarda ba, dan kabari fatansa kamar ɗani ɗaya. Yoshi za a ce wannan wuri ɗan tsugu ko har mala'ikan mutuwa ya shiga ciki, kuma an ce mala'iku ƙarfi ne manya-manya. Ka gane shi sai kwatanta abin da hankalinsa. Kuma ta yaya za a yi a yi wa mutum azaba a nan, ta yaya za a yi a yi masa rahama a nan wurin a cikin wannan ramin ɗan ƙanƙami, wurin da oxygen ma baya shiga, ba haske, ba komai, ina maganar ne ba ko azaba? Ka gane duk sun kwatanta da hankulansu. Ita kuma shari'a yaso da dama takan sabawa abin da ya shafi tunanin ɗan adam, ba ta kawo abin da zai saba dukkan hankula, amma takan saba waɗansu hankula da suke da ƙarancin tunani. Dukkan mutumin da na'urar tunaninsa mai cin gajeren zango ce, babu mamaki shari'a ta saba masa. Amma dukkan mutumin da na'urarsa ta tunani tana cin dogon zango, tunani mai kyau baya cin karo da lafiyayyen nassi na shari'a. Amma su sai suka ce su ba su yarda ba. Malamai da suka tashi ba su ansa, suka ce ko abin da kuke cewa a yanzu kila yin an tona kabari ba za a ga wuta ba, ga ta tana ci da garwashinta, ba kuma za a buɗa a ji wani sanyi da damshi ba. A abin da ya shafi bayan mutuwa, hukuncinsa ya sha bamban na abin da yake kafin mutuwa. Kafin mutuwa waɗannan waɗansu hukunce-hukunce da na daban, bayan mutuwa kuma waɗansu hukunce-hukunce da na daban. Kafin mutuwa ababe ne da zaka iya riskarsu ta hanyar gani da hange da lalubawa da taɓawa, saboda kana cikin rayuwa wadda komai nata yana iya yiwuwa ne materially haka. Amma bayan mutuwa kuma duk waɗannan al'amura ne na gaibu, ba ka da mahangar da zaka gano, sai dai idan nassi ya faɗa dole ka gaskata ko da ya ci karo tunaninka. Har suka ce shi ɗan adam alaƙar ruhinsa da gangan jikinsa alaƙa ce guda biyar, kowace daban take da 'yar uwarta. Akwai alaƙar rai da gangan jiki lokacin da ɗan adam ke ciki a matsayin jariri. Kaga ta sha wannan da alaƙar rai da gangan jiki da kake a nan duniya bayan an haife ka. Dan a nan duniya kana ci ta baka, ka fitar ta dubura, amma a cikin mahaifiya kuwa, lokacin da mutum yake a matsayin jariri a cikin mahaifiyarsa, ba ta baka yake ci ba, sannan ba ta dubura yake fitarwa ba, amma kuma yana ci yana sha ta hanyar wani bututu na cibiya da Allah ke tatso abinda jikinka ke bukata daga jikin abinda mahaifiya ta ci don a sa a jikinka har tsawon watannin da za ka yi. Tun lokacin da aka busa maka rai ka fara motsi a ciki, an san kana da rai. Amma ba wanda ya taɓa tunanin to a huda cikin mahaifiya a rinka miƙa ma ruwa kana sha, ko a miƙa ma madara ko sirilat ko golden moon don ka sha, ba wanda ya taɓa tunanin wannan. Saboda akwai wata hanya da Allah yake isar maka da al'amura bayan an haife ka, waccan hanyar ta cikin ciki kuma ta riga ta ƙare. Don haka farko abinda ungozo ma za ta fara yi bayan ta cire maka rigar nan, sai ta yanke ne cibiya. Don yanzu kuma za ka ci da baka, ka fitar ta dubura, lokacin sai ya yi. Amma kai ɗin duk kai ne ɗan adam kuma. To lokacin da kake duniya kuma a tarke ba a bacci ba, alaƙar rai da gangan jiki ta sha bamban da alaƙar rai da gangan jiki bayan barci ya ɗauke ka. Don lokacin da barci ya ɗauke ka kana nan mana zaune da kai, za ka farka daga barci ka ce mana a cikin barcinka ɓarayi sun biyo ka a guji ka sha da kyar. Kana cikin tafiya kai tuntuɓe ka faɗi har kai gulando kafarka tana jini, ka je tsallaka wani kogi ka faɗa da kyar ka sha. Kuma muna nan muna ganin ka kana bacci, idan ka tashi ka bamu labari za mu karita ko za mu gaskata tare da cewa ba mu ganka kana gudu ba, da ka faɗa ruwa ba ka fallasa mana ruwan ba, ba wata kura da ta shafe mu. Amma kuma mun san alaƙar ruhi da gangan jiki lokacin kana bacci ba ita ce ta farke ba. Yaya ba na iya ganin wannan kuma na yadda da shi, sai yanzu in ƙeda da abin da zai zo bayan kabari.
a barke mutun yayin barke an nada shi cikin garo ya tashi gashi a kan shi fada sai da barci a barke ba barkin yana da kudaden gidaje ya tashi bai da kokobo ba kuma zai ce ai lalle da zan ne ina fada barci ne mai kudi bane bare ji an sai mota ya san bai da kokobo kuma ya san wanda shi ne gaske wancan din kuma ba iya karatawa ya faru amma wancan hukuncin daban da wannan hukuncin na ana farki alaka ta hudu fa ita ce alaka ta bayan mutuwa kafin a ta suke yama abinda ke kira alhayatul barzakhiyya wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athu wannan alakar ita ma abinda zai faru nan ni'ima ko azaba sai dai abinda manzo Allah ya faɗa ta hanyar wahayi ka gaskata shi amma baka da ikon ka gano abin yaya yake irin yadda baka iya shiga cikin barcin mai barci ka ga me yake ciki me ya gani dan kai shi yarin da shi cikin abin da ya gani ko ni'imar da ya samu ko halar da ya sha amma kuma da ya farka faɗa ma dole ka yadda to daga nan alaka ta ƙarshe ta biyar ita ce alakar rai da gangan jiki bayan an busa ƙaho an tashi ranar tashin kiyama wannan ita ce akmalul alaqat mafi ƙarfin alaka da ke tsakanin ruhi da gangan jiki shi yasa mutuwa ba ta biyo bayanta kaga wannan ma duk abin da zai faru a can a yanzu baka iya ganowa sai dai me abinda alqur'ani ya faɗa maka ya ce akwai aljanna da ni'ima fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al khaliya to wanda ka yadda akwai aljanna akwai ni'ima akwai ƴan itace makusanta da ƙasa za a ciya da mutane ku ci ku sha tare da cewa baka ci ai ban ga abin ba ni kuma ina da imani da abinda na gani ne kuma baka labarin akwai wuta akwai azaba kuma dole ka yadda to dan haka dai ƴan uwa a nan gurin gaskata manzon Allah cikin abin da ya faɗa na labari ko wanda ya dace da tunaninka ko wanda bai dace ba gaskata shi ɗaya ne daga cikin yin imani da shi idan da zaka ki yadda da labarin da ya bayar bayan ya tabbata ta hanyar da malaman hadisi ke bi su bididdigin hadisi su tabbatar da shi kai kuma ya cikar da kwakwalwarka ka ce baka yadda da shi ba ka rusa imaninka da manzon Allah dole ka gaskata shi cikin abin da ya zo da shi to daga nan sai umarninsa duk abin da ya umarni kuma dole ka kwatanta umarninsa tunda Allah ya ce wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa taqullaha inna Allaha shadidul iqab abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku karba dole ku bi umarninsa sannan abin da ya hane ku kuma dole ka hanu shine wa ma nahakum anhu fantahu sannan ba za ka bautawa Allah ba sai da hanyar da manzo Allah ya zo da ita shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah katira wadannan abubuwa guda hudu sune imani da manzon Allah da zaran an samu cikas a daya daga ciki mutun ya rushe imaninsa da manzon Allah kaga shi imani da manzon Allah ba da'awar baka bace ba wadannan abubuwa guda hudu sai sun tabbata kafin ka zama lalle ka imani da manzon Allah kuma shine mafi girman haƙƙi da manzon Allah yake da shi a kanka sannan wajibi ne kai imani yana daga cikin haƙƙin manzo Allah akan ka wajibi ne kai da cewa shari'ar sa cikakkiya ce ba ta buƙatar ƙarashin mai ƙarashi ba wani wanda zai ƙarasa manzo Allah bai bar duniya ba sai da aka cika abinda aka rika yi a lokacin rayuwarsa kafin ya bar duniya shine addini duk abinda ba a fara shi ba sai da ya bar duniya ba zai taba zama addini ba dai idan ka ce zai zama addini kuma annabi bai yi shi ba a rayuwarsa daga baya waɗansu suka kirkiro su kuma ya zama addini to kana nufin manzon Allah bai ƙarasa cika shari'arsa ba sai da waɗansu suka zo suka ƙarasa masa bayan ko Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina tun hajin ban kwana da manzon Allah yi yana filin arfa wannan aya ta sauka kafin ma ya koma Madina bayan saukar wannan aya ba wani sabon halal ko sabon haram da ya sauka bayan saukar wannan aya ba wani sabon umarni da ya kada zuwa cewa ku yi kaza ko ku bar kaza ayar da ta zo ta ƙarshe da ita aka kulle saukar da alqur'ani ita ta jaddada abin da dama ya riga ya wuce ne ba sabo ta kawo ba shine tunatar da mutane aqida da ranar tashin kiyama wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ita ce ƙarshen abin da sauka a cikin alqur'ani bayan ta kuma ko harafi ɗaya bai kara sauka ba har annabi ya bar duniya to kaga idan ka dauka ga wani abu annabi bai yi shi ba amma kuma daidai da yin sa abinda kake nufi
ga wani daidai annabi ya manta lokacin da yake isarwa jama'a bai isar da shi ba, har sai kai daga baya ka gano ko wani gano maka kuma kai yadda da shi. Wato haƙƙi ne na manzon Allah akan mu mu yadda cewa shari'a sa cikakkiya ce kuma an dare kafin ya bar duniya, dan haka babu wani abu da za a kawo daga baya wanda bai yi shi ba kuma ya zama shari'a din. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi cikar bayin Allah, mafi fallalar bayin Allah. Ubangiji ta'ala ya keɓance shi da keɓaɓɓun al'amuran da annabawa babu shi tarayya da shi ba. Ya keɓance shi shine annabin ƙarshen zamani, ya keɓance shi ya turo zuwa ga duniya gaba ɗaya, su ko duk ba a turo su zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ya keɓance sa a lokacinsa shi kaɗai ne annabi, wani bai yi tarayya da shi ba, amma annabi Musa gashi annabi, amma ɗan uwansa ma Haruna kuma annabi ne, kuma duk a zamani ɗaya, a gari ɗaya. Sannan kuma annabi Ibrahim gashi annabi, kuma a daidai wannan lokacin annabi Lutu yana nan da rai shi ma annabi ne, wannan na wani garin, wancan na wani garin, amma manzon Allah shi kaɗai ne manzo a zamaninsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dai yana daga cikin khasa'is din sa, keɓantattun al'amura na shi. Allah maɗaukakin sarki ya ba shi littafin da ya sha bamban da sauran littattafan da suka wuce a baya. Duk littattafan da suka wuce a baya littattafai ne na shari'a, amma ba su kunshi gagar koyo ba, wato ba su kunshi mu'jiza ba, ba miracle a cikinsu. Qur'ani ne kaɗai ke da miracle, amma a Taurat da Injila ba su da miracle, kawai dai shari'a ce, umarni da hani. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, haka wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur, akwai haske a cikinsa, akwai shari'a. To amma al-Qur'ani bayan shi kansa sunansa haske, ba wai a cikinsa akwai haske ba, dan a cikin at-taurata ce fiha hudan wa nur, a cikinta akwai haske da shari'a. Shi Qur'ani gaba ɗaya shine haske. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna, ku yi imani da Allah da manzansa, ku yi imani da hasken da muka saukar. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, ya ku mutane hakika wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangiji, ko mun saukar muku da haske mabayyani. Shi Qur'ani gaba ɗaya shine hasken. At-Taurat da Injila ba su ne mu'jizar annabawan da suka zo da shi ba. At-Taura littafi ne na shari'a na annabi Musa, amma mu'jizar sa sanda, ya jefar da sanda ta zama macijiya. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa nazaa yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Annabi Isa littafin sa na shari'a shine Linjila, amma mu'jizar sa shine Ibra'ul Akmah wal Abras wa ihya'il mauta bi idhnillah wa inba'un nas bima ya'kulun wa ma yadakhiruna fi buyutihim. Wannan ita ce mu'jizar sa, rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da makaho da izinin Ubangiji, ka zo majalisin sa ya baka labarin me kace kafin ka zo a gida, ko me ya rage a sito dinka, duk wannan mu'jiza ce. Kaga mu'jizar daban, littafin daban, amma al-Qur'ani shine littafin, kuma shine mu'jizar. Mu'jizar ba wani abu bane wajen al-Qur'ani din, shi Qur'anin kansa mu'jiza ne. Sannan kuma littafi ne na shari'a, shi ya kunshi shukashukan imani, shi ya kunshi sallah, ya kunshi zakka, ya kunshi azumi, ya kunshi aikin haji, duk ayoyinsa sun nuna haka. Shi ya kunshi kasuwanci, ya kunshi leburanci karkashin kamfanoni masu zaman kansu ko karkashin mutum ɗaya, duk al-Qur'ani ya kunshi wannan. Shi ya kunshi aure, shi ya kunshi saki, shi ya kunshi zaman makwabtaka, duk ayoyi sun ce haka. Shukashukan imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, kaga shukashukan imani kenan. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Shi ya kunshi sallah da dukkan abin da ke cikinta, sallar zaman lafiya, sallar ana cikin tsoro, duk Qur'ani ya kunsa. Sallar ana zaman lafiya ga lokacinta,
kuma ga wajibi na tsara lokacin ta inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta hafizu ala salawati was salatu alwusta wa qumu lillahi qanitin hayyar tsoro sallat tsoro idza kunta fihim fa qamta lahum as-salah faltakum ta'ifatan minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم هزوا كرسان آية فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ولم تكونوا تعلمون مجانا الزكاة خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم سوى ذا أبا إنما صدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله مشيكم شعزم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كمشيكم شعيكم هجر عمراء واتم الحج والعمرة لله فإن أفسرتم فما استيسر من الهدي حتى سعي إن الصفا والمروة من شعائر الله حتى توافي ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذرهم وليطوفوا بالبيت العتيق da hukuncin aikin hajji wallahi alam nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyun 'anil 'alamin shi kun shi aure fankihu ma babu lakum wannan in kai zaka yi auren in kuma an zo wajen ka kai ne zaka yi zaka aurar wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara ayyunhum allahu min fadli wallahu wasi'un 'alim shi kun shi kasuwanci wa halal allahu albay'a وحرم الربا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاسعوا الى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله سيكونسي كما سكي اذا انا cikin aure saki yazo الطلاق مرتان فامساكم بمعروف او تسريح باحسان سيكونسي عده ود aka saki ta wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru kaga shine littafin shiriyar gaba daya shi ya kunshi jihadi dan kare mutuncin al'umma dan kar mutane su zama kaskantattu udina alladhina yaqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin shi ya kunshi hatta leburanci da dako inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin nan hadda dako da leburanci karkashin kamfani ko mutum daya duk ya shiga ciki da yawa mutum aiki a gonarsa duk ya shiga ciki hadda ko ya shiga ciki duk wani abin da zaka yi na rajeje ne akai da wane kan awannin da zaka yi masa biya ka duk ya shiga ciki to kuma Qur'ani shi ya zama shine miracle din manzon Allah shine babbar mu'jiza ta manzon Allah duk abin da ba alqur'ani ba mu'jiza ce amma alqur'ani ya fi shi zama babbar mu'jiza da haka aka cewa mutane su kawo irin su su kasa faliyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin aka kawo balance mutane da aljannu gaba daya kulli najtamatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira kace da mutane da aljannu inda za su yi taron dangi su kawo wani abu irin alqurani ba za su iya kawo ba ko da sashi zai taimaka wa sashi ko da su taimaka wa juna suka kasa Qur'ani gaba ɗaya izo 60 ko adadin da aka saukar a wannan lokaci sannan aka ce to in sun kasa kawo shi duka su kawo sura 10 abu yaqulu naftara qul fa'tu bi 10 suwar mithlihi mubtariyat suka kasa kawo sura 10 aka sassauta kalubalen filin dagar ya dawo sura 1 kawai ake nufi ku kawo sura 1 abu yaqulu naftara قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتيهم تأويله سكاكا سكاوا سنقنا زمن مكة عديد لوك سند العربة مكة سكي دبو كاتر سكورة من ذا الله إندا سنة دعبون دلا سكورة جديس أما سكاكا سكاوا سيدي كوا أنا أبابو لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أسيطر الأولي إندا من قدام ما إيكاوا يوكو قدام منا wana ku ganta suka kasa kawowa to da haka mu'jizar alqur'ani ita ce mafi girman mu'jiza cikin mu'jizozin manzon Allah don wannan abin da ke nuna babban matsayin manzon Allah wa duk me nake so in ce a nan gudun abin da fa duk nake so in ce
yanzu muna cikin watan Rabiul Awwal. A garuruka da dama daga cikin garurukan musulmi ana bukukuwa na zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waɗansu manyan ƙasashe na Larabawa, waɗansu ma gwamnati take shiga ta tsara bikin da yadda za a yi shi. To menene alaƙar shi wannan da imani da manzon Allah? Duk yawancin dogon magana, saboda wanda zai ji magana ta a karan fari mu dauka bai taɓa sanin waye Ja'far Mahmud Adam ba, bai kuma taɓa sanin alaƙar Ja'far ba ko mafuskantarsa ta addini, bai san ajin da zai ɗora shi ba cikin ajujuwan musulman Najeriya. Karan farko a tambayi Ja'far me ya hukuncin maulidi, in Ja'far ya ce maulidi ba daidai ba ne ba zai ce Ja'far baya san annabi. Amma bayan ya ji wannan dogon bayanin, wannan bayanin zai fito daga bakin wanda baya san annabi? Wannan bayanin rabinsa ma zai fito daga bakin wanda yake adawa da annabi ko wanda baya san annabi? Ba sun yiwu ba. To shi wannan biki da ake na maulidi kamata ya yi a tattauna shi ne a ilmance ba tare da hayaniya ba. Amma mutane sukan ɗaukan wa kansu ra'ayin riƙau akan wani ra'ayi da suke ganin shi suke so, a madadin su tattauna a nutse. Ya bayin Allah, mu bi igiyar tarihi. Dole dai idan ga wata ibada an fara yin ta, to dole wani ya riga ka fara. Yanzu da mun basar sallah yau shi aka fara sallah. Wanda suka goyi bayan maulidi tun a ƙarni na shida ko na wani abu makamancin haka sun yi dajiya bid'a ne, amma abinda suke cewa bid'a ce mai kyau. Benisu su yi wuɗi sun yi da bid'a ce, amma abinda suke cewa bid'a ce mai kyau. To kuma kaga wannan sai mu koma wata kotun ta daban, tunda kun yi da bid'a ce haka muke bukata. To sai mu koma wata kotun ta daban mu ji a bid'a akwai mai kyau ko babu mai kyau. Sai manzo Allah ya ce kullu bid'atin, to kuma ya za a samu mai kyau ta shiga ciki? Kaga abubuwa ne masu sauki inda al'ummar musulmi za su hutar da kansu, inda malamai za su hutar da kansu, su je su karkaɗe wa littattafansu na tarihi ƙura, su tuntuɓe su yanzu aka fara maulidi. A lokacin annabi za su samu ba a lokacinsa ba. To annabi ya yi shekaru 23 na wahayi, maulidi bai zo ba. To a lokacin Khulafa'ur Rashidun shekaru 30 aka yi tsakanin Abubakar da Umar da Ali suna mulki shekaru 30, ko ba a lokacinsu aka yi maulidi ba? To da annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba a yi maulidi a zamaninsu ba. Kaga ga shekaru 23 na wahayi, ga shekaru 30 na khilafa, wanda ake kira khilafatun nubuwa, halifanci irin na annabta, salon gudanar da mulki makamancin na annabi. Haka fa ake ce masa khilafatun nubuwa. Shi yasa annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa' ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alayha bin nawajiz wa iyyakum muhdathat al-umur fa inna kull muhdathatin bid'a wa kull bid'atin dalala. Idan aka yi wannan kaga shi kenan sai a daina rigima. Kaga a lokacin nan duk wani wanda bai karatu ba shi an hutar da shi ya koma gefe don dan kallo. Wanda ya karatu sai zo tattauna mai ya karanta ya faɗa ji. Suke na kaga an huta ba wata rigima. Amma menene da za mu yi ta rigima akan abin da ba buƙatar rigima? Shi ilimi ba a cewa su wani sun fi yawa, su wani sun fi shekaru. A'a, yadda ilimi yake su wani sun fi hujja, su wani sun fi dalili. To wannan haka ilimi yake. Sannan in za mu yi wa kanmu adalci, in muka ɗauki littattafan da muke koyon ilimin addini da su a gida a matakin ilimi na farko, ahlul ismawi sai izziya sai risala sai askari sai muftasar, to mu buɗe wannan littattafan wanda ba abin da suka bari na koyar da abin da ake kira fiqhul ibadat wal mu'amalat, bakin sun ambace shi. Duk abin da yake ibada sunan shi, to sun ambace shi, sun masa babi. To sai mu ɗauka mu bi babukansu da fasali fasalin da ke cikinsu ɗaya bayan ɗaya,
magani shin akwai fasali da yake magana akan maulidi wallahi tallahi babu wallahi babu to wannan tunda waɗannan littafai su ake koyar su suke koyar da ibada in muka ce ibada ne ba su kawo ba to me yasa ba su kawo ba ilimin su bai kai wata gano ibada ce sun boye ilimi ne ko ko mantawa suka yi mantawa suka yi su duka duk suka manta ba su kawo ba ko kuma abin ba ibada ba ne su a fahimtar su shi yasa ba su kawo ba dole mu ɗauki ɗaya ɗaya cikin wannan ko dai mu ba su uzuri mu ce ayya maulidi ibada ne amma mantawa suka yi ko mu ba su uzuri mu ce a'a wato karatun su ne bai kai ba dan haka ba su kawo ba ko ko mu ce ɓoye ilimi suke da gangan suka yi ko ko mu ce abin ba ibada ba ne ba ta ga abin ne mai sauki shi ma wannan to amma mutane ba sa son abu hanyoyi irin waɗannan wanda za a ware abubuwa a hankali a rantsi sun fi son hanyoyi na hargowa da tayar da hankali wanda wannan ba zai ba al'ummar musulmi abin nan ba sannan idan muka koma ta tarihi mun tashi mun ji iyaye da kakanninmu suna faɗa an haifi annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin watan Rabiul Awwal 12 ga wata to ita wannan maganar a tarihi din ita kadai ce ko a kodin su maganganun ban da ita sannan ita din an bi hanyar sahihanci ta inganta ko tana bukatar bincike in ka bi tarihi sai ka samu cewa maganganu aka yi wajen guda hudu zuwa biyar a kan yaushe aka haifi annabi wanda suka ce cikin watan Rabiul Awwal su suka fi yawa amma ko ba su haɗu ba bakinsu bai haɗu ba a kan cewa ranar 12 ga wata ne waɗansu sun ce ranar 8 ga wata ne waɗansu sun ce 12 ga wata ne waɗansu sun ce 20 da wani abu ga wata to ya zai mu tantance waɗanda suka zama suka rushe suka ce gaba ɗaya ba a cikin Rabiul Awwal aka haifi annabi ba cikin watan Rajab ne menene wannan ke nunawa idan ranar haihuwar tana da alaka da wata muhimmiyar ibada da an yi ijma'i akan ta yadda aka yi ijma'i akan daren da aka shar'anta sallah ba wani wanda yake da wani sabon ra'ayi na cewa ba a daren Isra'i aka shar'anta sallah ba duk cikin malaman addinin musulunci ba wanda yake da wani ra'ayi na daban cewa ba a shekara ta biyu bayan hijira aka shar'anta azumi ba duk cikin malaman musulunci amma masana tarihi suka sha bamban dangane da rana da watan da aka haifi manzon Allah saboda me saboda babu wata ibada da Ubangiji ya shar'anta wa mutane su yi a wannan ranar cewa su yi kaza ko su bar kaza ina fata mun fahimta dan inda akwai wata ibada sananniya to za a yi ijma'i akan ranar to amma sai aka sha babban kaga dukkan waɗannan ƴaƴan uwa ababai ne na kallo sannan wani abu da mutane suke cewa abin da yake sa ake maulidi shine son annabi wannan abu ne wajibi mutum ya so annabi hasali babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake son manzon Allah duk makiyin manzon Allah babu shi ba aljanna to amma babu alaka da juna tsakanin son annabi da yin maulidi kwata-kwata babu alaka da juna domin idan ka ce babbar alamar son annabi shine yin maulidi wato kenan wanda bai maulidi ba baya son annabi a nan kana so ka ce da Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba sa son annabi sahabbai gaba ɗaya ba sa son annabi da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal duk ba sa son annabi domin a tarihi ba su taɓa yin maulidi ba ashe kenan babu alaka tsakanin son annabi da me da maulidi abin da yake da alaka tsakanin san annabi da shi shine bin dokokin da annabin ya zo da shi wannan kan yana da alaka da san annabi yin sallah akan kari yin azumi yin aikin haji ga mai iko sadar da zumunci ga mai iko kare haƙƙin mahaifa kare haƙƙin matarka da ƴaƴanka tausayin bayan Allah girmama na sama jin tausayin na ƙasa da kai wannan shine yake da alaka da san annabi duk mai son annabi zai kiyaye waɗannan wanda baya son annabi kuma za a ga ya kiyaye waɗannan
fitar da zakkar dukiya duk mai san annabi za a ga yana yi wanda ba san annabi za a ga yake fitowa jihadi dan yada kalmar Allah a ban kasa duk mai san annabi zai yi wanda ba san annabi ko ba yayi amma san annabi ba ya da alaka da maulidi ko alaka ta kusa ko alaka ta nesa domin in har mutum ya ce wannan na da alaka da shi to zai samu matsala da dama zai ga manyan bayin Allah da suka wuce baya a tarihi wato ba su yi wannan ba sannan san annabi baya da alaka da mazhaba kar ka taba da cewa kamar a maliki yanzu an yarda a yi maulidi kamar yadda waɗansu na jumalai wani malami yana kautar da alamun sai ce ai duk waɗanda suke takar a yi maulidin nan za ka ga irin waɗanda suka je suka yi karatu ne a Saudiya sun jiyo fatawoyi na mazhabin Imam Ahmad dan Hanbali mu kuma nan gurin mazhabin Imam Malik ne to kaga wannan ba wani sabon jahilci ne fil domin cikin wanda suka fi kowa faɗa da maulidi su ne yan malikiya idan ka ɗauki littafin Abu Ishaq Ash-Shatibi littafin Al-Itisam ya yi kata-kata da masu yin maulidi kuma ɗan malikiya Al-Imam Al-Fakihani waye bai san shi ba a malikiya ya yi kata-kata da maulidi kuma ɗan malikiya to kaga anan gurin ba alaka tsakanin san annabi da maulidi da mazhaba ita maulidi wata bid'a ce ba mazhaba bace ba a iya dan malikiya yi ta dan shafi'iyya yi ta dan wani wuri yi ta tunda bid'a ce saboda haka dai waɗannan al'amura ya yan uwa kasancewa muna cikin watan su na ga cewa ya kamata Allah kalli in ba mu haske a kansu mu tattauna su a natsi ba tare da tayar da kura ba dan Allah kalli mu gane bakin zaren inda al'amura suke nufa waɗansu kuma kawai idan sun gana a wata ƙasa sai su ce ita ce hujja dan an yi abu a Makka ko a Madina ko a Morocco ko a Egypt baya abun baya zama addini sai in ya tabbata cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka mutane ne sa iyayen kuskure ko su daidai mutanen Madina mutane ne sa iyayen daidai ko su kuskure hujja shine abinda Allah yake abinda manzon Allah yake ba abinda mutanen Makka ko mutanen Madina suka yi ba ba abinda mutanen Morocco ko mutanen Libya ko mutanen kasar Misra ko kasar Iraki suka yi ba wannan duwaye a addini ya san haka ya san Allah bai mayar da makomar mu tazanto wani gari ba ya mayar da makomar mu cikin littafinsa ya mayar da makomar mu wajen bin sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam to idan mun fahimci wannan sai mu huta mai yawan gaske kuma duk wanda yake son ya zanto cewa sai ya tuna da annabi wannan kam wajibi ne tunawa da annabi amma tunawa da annabi ba ta takaituwa da rana guda ɗaya a shekara sai da in ranar ta wuce kuma ka manta da annabi gaba ɗaya awa 24 ɗinka kana tuna da annabi za a yi kiran sallah guda biyar a yi ne cikin kowane kiran sallah in kana bin hadisin manzon Allah abu guda biyar ake neman ka da yi abu na farko maimaita kalmomin da mai kiran sallah ke maimaitawa tunda manzon Allah ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul illa fi qawlihi hayya 'ala salah hayya 'ala falah dan za ku ce la hawla wala quwwata illa billah wajen hayya ala salla da hayya ala salla za ku fi lahu lalaku wata na jinna abu na biyu ana gama kiran salla manzo Allah ce summa sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra sai ku yi min salati duk wanda ya min salati da Allah zai masa goma shi ne ana gama kiran salla bayan ka maimaita abinda mai kiran salla yake maimaita kun kare sai ka ce Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim har zuwa ƙarshe daga nan sai ce sun masalullaha liyal wasila sai ka rukawa annabi wasila yace fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah fa arju an akuna ana huwa wasila wani matsayi ne cikin aljanna an yi shi da mutum daya ina fatan in zama ni ne shi izi annabi to shi da sai ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salatil qa'ima ati muhammadan al wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta a nan hadisi ya take ƙarashin warzuƙuna tilawatahu innaka la takunu bil mi'ad warzuƙuna shafa'atahu innaka la takunu bil mi'ad wannan da'ifi ne mutum zai takaita a kan wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta babu uku kenan ba abu na hudu shine sai mutum ya rubuta lillahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula
shikenan abu na hudu kenan abu na biyar a lokacin sai ka daga hannu ka roki Allah wata bukatar ka dan annabi ya ce duk addu'ar da mutum ya tsakanin kiran sallah zuwa iqama wannan ratar lokacin ba a mayar da ita karbabbiyar addu'a ce yana ibn al-qayyim a cikin al-wabil sayyib min al-kalim at-tayyib yace ditta tattan ahlu sunna zai lazunci wannan to kaga suna da annabi so ne yanzu a lokacin kiran sallah kawai to biyar za ka yi waɗannan ababai guda biyar kuma ga su lokacin daban-daban lokaci da suna ga zikirin safe ga zikirin yamma ga zikirin kwanciyar barci ga zikirin tashi daga barci ga zikirin shiga gida ga na fita daga gida ga na shiga masallaci ga na fita ga na shiga ban ɗaki ga na fita duk kana sanar da annabi ai zai zama abin kunya ka ɗauka cewa wai sai a shekara ka sana shi so ɗaya shine ranar maulidi magana ta ƙarshe wadda akan ta zan tsaya tun lokaci ya yi dan mutum ya ce da kai shi duk da haka maulidin nan shari'a ne sai ka tambaye shi to da Allah me zan yi dan maulidina ya zama sahihi ai a sallah dai an san me ake yi a tsaye za ka karanta Qur'ani Fatiha da sura a ruku'i za ka yi tasbihi ka dago daga ruku'i akwai abin da za ka yi ka tafi sujuda akwai abin da za ka yi har ka gama to shi maulidin me zan yi yaya zan yi a wani lokaci zan yi a wani wuri zan yi me zan yi a maulidi karatun Qur'ani zan yi ko da la'ilu ko ishiriniya ko wata waka zan tsara yanzu ina karanta a lasu jika mutane suna ji suna kuka ko tarihin annabi zan karanta a wajen ko kuma yi abin da daga dama in ibada ce in ibada ce yan sallah a ce ka karanta abin da daga dama a sallah sai an tantance maka to me yasa maulidi ba a tantance ba saboda haka yanzu ba daga Allah ko manzon sa ba shi yasa idan gardawa za su yi maulidi sai su kwana suna tukuri su yi karatun Qur'ani idan waɗanda suke ba su iya karatun Qur'ani ba ne sai su nemi da la'ilu idan waɗanda ba su iya da la'ilu ba ne sai su ɗauko ikhrimiya khalilai yahuja bil muhassab wa anzila wa la tabghiya an haythi muta shi ke nan su karanta wannan iyayen su to kaga babu yanda za a yi ha kawai a kyale ka ibada kai abin da kaga dama sai an tantance me za ka yi sannan yaya zan yi maulidi a cikin jam'i ko ni kadai sallah da Allah ya ce ni a cikin jam'i in mun rasa ni mu kadai azumi ko na dalili ka ne ba yadda za a yi maka azumi kai kadai sai fa in ka sha saboda wani uzuri to sai karama fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun gida ya zo zukar wannan ka sha kenan saboda wani dalili in ba haka ba azumi ibada ce ta gari duka aikin na juma'a baka iya kai kadai sai da jama'a to shi maulidi yaya za ka yi ya halatta kai kai kadai ko sai da jama'a wanne ya fulada sallah da yan an yi zabi ta fulada to maulidi bai in kai kai kadai ya fulada ko kuma sai kai da jama'a kuma jama'ar daga nawa za su fara adadin numbers na mutane kake da abu bane ba su sauki sannan a ina zan yi mafi ladan sallah ta farilla ita ce wadda aka yi a masallaci mafi ladan sallan nafila ita ce wadda aka yi a gida yanzu ko maulidi fa mu je mu yi shi a masallaci ko mu yi a kofar gida ko a wani ɗakin taro ko duk inda aka yi ya halatta kara zubi ka ga duk waɗannan ababen tambaya ne sannan wanne ne lokaci mafi falala na mai bikin maulidi ya yi da dare ko ya yi da rana ya yi da hantsi ko ya yi da tsakiyar rana ko ya yi da azhar ko ya yi da la'asar liƙis ko bayan magariba ko kuma kawai ta ci barkatai wancin ya yi da safe wancin ya yi da rana wancin ya yi lahadi wancin ya yi asabar wancin ya yi da hantsi ibada haka take ta ci barkatai zai yi sai uzuri ya kama da watan ya zo ban yi ba zan yi kaza'i ko kuwa kaga duk a ibada akwai waɗannan ababen dan Allah akwai su ko babu kaga ababai ne a natse in ƴan uwanmu za su yadda mu tattauna da su a hankali sai mu gano bakin zara amma waɗansu su ce tun da su sun girma ku yara kar ku yi magana sai dai kawai in manya sun yi magana to kar a yi musu tun da manya ne su a ba a yin addini a haka musulunci ake ba wani addini na kiristanci ba da wani kawai zai tsaki kaɗai ce duk kuna zai ido
sai lokacin da yake dama sai ku bude. Manzo Allah bai taba cewa mutane haka ba. Musulunci yake yi. Babu ra'ayi a ciki. Da haka ƴaƴan uwa, wannan shine abin da tun da dai kuka kyale na kuka sai in faɗa abin da na shiryo. To da na wayewaya na ga cewa cikin watan Rabiul Awwal muke yanzu ana ta bukukuwan Maulidi a ko'ina. Sai na ga cewa ya kamata mu ɗauke shi mu tattauna a kansa a tarihance a ilmance. Tarihi ya nuna mana yaushe aka fara, kun ji lokacin da aka fara. Duk wani mutumin da ya fi kowa falala da kirki a duniya sai bai wuce kafin a fara Maulidi. Dan ƙarni mafi tsada ƙarni shi ne guda uku. Manzo Allah sai khairun nasu ƙarni sun mallazina ya nuna sun mallazina ya nuna. Ajin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in shi ne mafi tsadar mutane. To ba fara Maulidi ba a zamanin su. Ba su yi Maulidi ba. In ka ce ba a san Annabi ga wanda bai bata wannan kana nufin ba su san Annabi. Kaga lokacin da aka fara wanda suka fara yan bid'a ne su ne daula ta Fatimiyyun ko wani jahilin sarki Al-Malikul Muzaffir Abu Sa'id Kawkabari. To kaga abin da yake ga inda ya faro asali. Yanzu wanda yake sanya more zai iya cewa a wannan abin da Ja'far ya faɗa ba haka bane. Ga yadda abin yake a ilimi Annabi ne ya fara yi. Ga rana ga adadin mutanen da ya yi da su. To amma ba za su iya wannan ba. Ni na tabbatar ba wanda zai iya wannan a ilimin. Yayan uwa, ina tsawaita muku sai ku yi haƙuri. Abinda na faɗa zama daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wannan ne kuskure kuma Allah ya yafe mun kuskure na Allah kuma ya ganar da mu kurakuranmu ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.